Assalamu alaikum masoyanmu masu bibiyan abubuwanmu a YouTube channel mai albarka. Babbar jarumanmu wacce aka fi sani da suna Hafsi ta saki wasu manya-manyan fitattun sababbin fina-finanta wanda ta hargitsa masana'antar Kannywood gaba ɗaya, wanda haka manya-manyan jarumai wanda suke fitowa a cikin manya-manyan fina-finai suka magana akan wannan shahararren fim na babbar jaruman da ta saki a cikin YouTube channel ɗinta mai albarka. Wanda babbar jaruman nan ta ƙara wa masana'antar Kannywood ƙwari, kuma hakan ne ya ja wannan zababbun hotunan da ta dinga saki na rashin mutunci a cikin wannan fim ɗin. Babban shahararren malamanmu waɗanda suke gudanar da hukumar fim wanda suke tace fina-finai sun yi magana akan irin wannan shiga da babbar jaruman nan ta yi bai ta yace ba kwata-kwata a cikin Hausa, kuma da naka suna tuhumar ta akan cewa za su shigar da ƙarar ta zuwa kotu gabaki ɗaya, ko ta bar cikin masana'antar Kannywood ko kuma a rufe masana'antar gabaki ɗaya. Haka manya-manyan mutanen mu kuma suka dinga ambata akan wannan abu da wannan babbar jarumar ta aikata. Dan haka ku danna mana alamar ƙararrawa da alamar lakin domin samun sahihan idan